Fasil jud mamallaki na sanya farko taran hikima ya rabb ka karam karku ne nufin zan wace zababban da ka aiko manzan Allah san ka na cire mun gunci ya rasulullah san ka na cire Salati ya Rabbana ga sirrin sati adadin rairai saukuwa ga baban fati ninninka adadin nishin masu salati yarda mu ganshi a yau umma ka kwanta barci asahabban bahamud wajibi kaunar su ba kamar ulafa hudu kun gamu sanin su awali yayi zan sa shehu abul abbasu sufi farham mai yabo cikin larabci ya dalilil qiraatu wal insan shangata ya rasulullah san kana cire munci ya sahabban annabi sanin mazajan fama ko abilin yaki irin kuza aine ma kawo aja da ku ba dama kun ba annabi mun bi ku dan mu kara kusanci ja mu je maula ya baba shehu na goki ya mai madadin san annabi sanni da aiki kai ne ka fada mi ta hidima ga ma'aiki sirrin zata a yau nake yi wa baitoci Assalamu alayka annabi sirrin Allah Assalamu alayka zababbe sirrin Allah Assalamu alayka gatan bayin Allah Assalamu alayka ya mai sunan Allah Assalamu alayka kai aka baiwar sala Assalamu alayka kai ka ji zancan Allah Assalamu alayka annabi gatan bila Assalamu alayka kai aka baiwa salla Assalamu alayka gata na nurillah Assalamu alayka sanni cikar musulunci cewa wannan kalma ta shahada in zakai tilas an sa sunan mahmuda sannan allahumma rabbana yai shaida ka zaman to zababbe a cikin musulunci ya rasulullah san ka na cire hukunci baharil ilmi rasuli san ka ya mana komai kutino har badalu kun ga shi ma an mai cikin addaura sunan ya ga yayi mai sai ya sumbata kullun kan ya kwanta bacci to Abu Jahal Rami ya saka aka tona yayi aike a gaya wa mai gida a guri na baya jin dadi shimfida akai an nuna to rasulullah rabbu bai barin shi da gunci shangata ya rasulullah san ka na cire hukunci da zuwa nai gefe ya samu guyen zauna to Abu Jahal ya manta abin da ya tona sai ya ce ko fa ta karfi ma sa shi ya zauna sai ya bukaram kun ji cikar kafirci ya rasulullah san ka na cire hukunci Asi'ut batilahira gidanku da zafi da Abu Jahal kafirci kun rufa murfi suka zo gun Mahmud mai gidan munazifi ku biyo kissa za ta zo cikin baitoci suka zo gun Mahmud to ta baya suka biyo suka ce annabi da hawai kada ya juyo ya fada musu wai ko menene suka boyo mai ganin baya kamar gabba
matakar musulunci ya rasul Allah san kana cire zunubi muryar annabi da hasin jiza'in ta takwai sai yace kaji uku ga guda za ta yi kwai suka ce yanzu ka gansu har ka gane mai kwai aka aje kajin tai gwamba lalaci Al-Fatihi kai ka bude dukkan kulle kai ka zama min ka ilaika bin ka ya zama dole ka kira mu Madina mun zo kai mana lale zan zauna a gaban ka an ta ma baitoci ya dalilin kira tu wai isan shan gaja ya rasul Allah san kana cire zunubi ka hana shirka da ruwa kafuran kan dutse hanya to sai dai sirase domin ba a ja da mai cikakken dansi karfin kujira shi nake yi wa baitoci ka kira yi wata da yazo gaban ka ya duka bishiya ma da tazo tace da kai labbaika in kana da biya ba a ganin inwarka kirkiya yana ta mafadanci ya rasul Allah san kana cire zunubi kai ne zababbe rasul gadan zaidu buri na na gagar kuwar mu yan wadadu kai ne sirrin rabbana ma'aiki asadu annabi san ka nake sanni cikar musulunci ya dalilin kaina tuwi isan shin gaja Rasul Allah san kana cire zunubi Malam Hamza Ubangiji ya gara kulaka Allah ya biya ka da annabi mai albarka wadda diribin dillale ba shakka Shehu na goge Ubangiji ya gara kusanci Mai nasibi an gaida mai yabo ga ma'aiki Amina Aliba in kiya saboda ma'aiki da Malam Hamza na Shehu mai ado da ma'aiki bai san annabi rabbana cire mai kunci ya rasul Allah san kana cire zunubi nan ne zana tsaya ni a cikin tsarabata mai nema na tuga nan ba ta wayata inda gyara ai mun domin baban binta lamarin annabi bai bidar amai ganganci zero sabon zero ce sai ka rubuta dadi 19 ce malan kadda ka manta 6201 sai ka kira ta a gama saboda ma'aiki mai baitoci ya rasul Allah san kana cire zunubi a Kano Nasarawa nake na san kun gane VIP gidan ruwa mazauni na ne wuddadawa su kwa yan uwa guna ne Allah bar mu da shugaban mu mai baitoci ya dalilin kira tuwi isan shan gaja ya rasul Allah san kana cire zunubi ya dalilin kira tuwi isan shan gaja ya rasul Allah san kana cire Ya dalilin kira tuwi isan shan gaja ya rasul Allah san kana cire zunubi Ya dalilin kira tuwi isan shan gaja ya rasul Allah san kana cire zunubi